Assalamu alaikum guys, barkanmu da warhaka, barkanmu da wani lokacin, barkanmu da farkon fara darasinmu na Termux 2024. So in this video zan nuna muku yadda za ku yi amfani da gabaki ɗaya a cikin wannan season za mu yi muku bayani akan yadda za ku ɗauko Termux mai kyau mai inganci, yadda za ku haɗa za ku connecting ɗinta da GitHub, yadda za ku fara ɗauko tools sannan ku fara cloning ɗin shi GitHub, sannan za mu faɗi muku wasu command masu matuƙar muhimmanci wa'inda za su taimake ku a hidimar da za ku fara koyon ilimin Termux baki ɗaya. So firstly dai kowa ya sani mun ɗan ɗau lokaci da dama wanda muka ce za mu sai watan March ya ƙare, a cikin watan February ya ƙare, cikin watan March za mu dawo sakamakon wasu 'yan ayyuka da suke faruwa da wani hutu da kuma muka tafi. So Allah ya yi insha Allahu a wannan bidiyon yanzu shine farkon bidiyon mu na dawowar mu aiki, kuma insha Allah za mu ci gaba, amma yanzu za mu fara akan darasin Termux ne, sannan za mu dawo kan darasin Termux abin nan kuma Kali Linux, sannan muka tashi bayan mun hakan za mu zo kan darasin ƙirƙirar tools haka bugu da ƙari. So za dai mu yi abubuwa da dama, amma before mu fara komi za mu fara akan abin da ake ce ma Termux, sannan kuma za mu dawo abin da ake ce ma command, sannan duk za mu yi bayani akan su. Okay? So da farko za mu yi bayani ne akan ya za ka yi ka ɗauko Termux mai inganci. Sanin kanku ne idan ka shiga Play Store za ka nemi Termux kuma za ka same ta a cikin Play Store ɗinka. So ina ma Play Store ɗin nawa yake. So inda za mu shiga Play Store za mu sa Play Store. Za mu sa Play Store, za mu sa Termux. So za ka ga Termux nan ta bayyana a kamar haka, wannan kenan. So za ku ga Termux nan. So okay, ina kuma menene coding ɗin nan. Okay, so bari dai za mu dawo kai. So the next shine abin da nake so ku gane, idan ka ɗauko Termux ɗinka, so kakka sake ka ɗauko Termux a cikin wannan zance kenan a cikin Play Store, domin ɗauko Termux a cikin Play Store ba za su baka damar da za ka yi komi da komai ba, saboda Play Store kamfanin Google ne, su kuma kamfanin Google ba su yadda da ka yi wani abu wanda ya shafi running code ba haka. So za su yi bincike kan shi, don ko me kai sun yi bincike kan shi, har a bidiyo su ba strike ko su baka copyright ko su baka strike baki ɗaya. So the firstly yanda za ka yi ka ɗauko ita wannan abin da ake kira da Termux. So abin da za ka yi, za ka shiga cikin browser ka kamar yadda kake a haka. Okay, so kai sai za ka yi searching ɗin website ɗinmu na duniyarmu.com.ng. So kana searching ɗin shiga yanan zai fito maka kamar yadda kake gani haka. So za ka shiga kowane daga cikin nan, idan about us ne kawai kana shiga kawai direct zai kawo guri haka, sai ka danna wurin ɗan tambarin mobile ɗin can, kakka damu da tallace-tallacen da suke baka. So wayannan tallar ta art ce, so za ka danna abun nan ɗin na sama, gashi nan kamar nan muna dannawa zai dawo mana kan dashboard ɗinmu. Za ku ga an ce download Termux. So za ku ga ganin shine kusan in ce bidiyo na farko, posting na farko. Okay, to na ma fito garin sauri. Okay, gashi nan. So inda za mu ta yanzu za ku ga gashi nan shine bidiyon posting ɗin. So ko samu ya shiga, za ku iya ku danna su biya kai ka wani guri, kai dawo ba ka sake shiga shi. So zai shiga baki ɗaya, yana shiga ga gurin nan kana dannawa haka zai ce ka yi download ɗin shi ta Chrome, sai ka ci yes. So kana tafiya yanzu nan za su baka damar da za ka yi downloading ɗin shi, kuma instantly za ka yi download ɗin ita Termux ɗin. So kuma ta asalin ce wadda na san da cewa ba ta taɓa ba ku wani ero ba. So duk wanda take ba shi ero ma ya je ya sauke ta a yanzu wannan, kawai kai tsaye za ka danna kan download ɗin nan, kana danna kawai zai taima download baki ɗaya. So in dai ka na ganin ka rasa wannan ɗin, abin da za ka yi kenan domin ka samu wannan ɗin kenan. So ya take da suna, domin ka samu wannan Termux command ɗin, Termux application ɗin. So abin da za ka yi kenan,
So ina ga duka anan zamu dakata da ku a wannan bidiyon, sai idan mun haɗu ku a darasi na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Amma before mu je ko ina son in sanar da ku cewa ba lallai bane ya kasance a series ɗin na ko wani Termux da zamu yi, ba lallai bane a ce ya ɗauke mu tsawon lokaci, saboda za mu iya yin a rana mu muku posting da yawa. Sannan idan baka same shi a YouTube channel ba, za ka iya bibiyo cikin wannan shafukan ta website ɗinmu a duniyarnet.tech, duniyarmu.com.ng, domin ka rika samun access akan irin wa'innan posting ɗin. So yanzu dai kun ga yadda za ku je ku ɗauko ta ita Termux ɗin kenan. Sannan zan je in rage muku tallace-tallacen nan duk da suka yi yawa, insha Allahu akai. So in dai ka ga bai da kawo ma guri ba, ka rika ka goge ka sake dawowa, haka za ka yi kawai shine. Ko anan kun ga gashi nan shine posting ɗin kan gaba. So Allah ya taimaka, sai da mun haɗu da ku a darasi na gaba.